أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mana ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wadda zan gabatar da bayani dangane da abin da ya shafi harka ta idi da layya, kamar yadda aka nemi na gabatar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mana jagoranci, ya ba mu kariya, ya ɗora mu akan daidai, ya sa kuma duk abin da za mu yi na alkhairi ya sa wani a mizanin lada. 'Yan uwa musulmi, ina fatan za a saurara da kyau, musamman ga malama da almajirai 'yan uwana, ko da za ta ɗauro a ji wani abin da yake na kuskure, to ƙofa a buɗe take domin a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. In Allah ya sa an ji daidai, to wannan taimako ne daga Allah, wadda nake roƙon Allah ya taimake ni akan abin da zan faɗa ya zamanto daidai, kuma Allah ya taimake ku wajen saurarawa. Allah ya ba ku lada cikin abin da zan faɗi. Alhamdulillah. To alhamdulillah, 'yan uwa musulmi, dangane da abin da ya shafi layya, wanda ake gabatarwa, ya kamata mu sani dabbobin da ya kamata a yi layya da su da kuma irin wanda bai kamata a yi layya da su ba. Sannan kuma me ake nufi da layya wajen lada da ladanta, sannan kuma me sakamako wanda ake bukata za a yi da naman da komai da duk wani abin da za a yi. Na farko dai mu sani cewa ita layya ibada ce ta Allah, wanda Allah maɗaukakin sarki ya buƙaci mu yi ta wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi aka aiko da addinin ƙarshe, addini na gaskiya daga Allah, addinin musulunci shine cikamakin annabawa. Shi ya zo da wannan ainihin sunna ta layya. Sunna ce wadda take mai ƙarfi, amma sunna ta wajen abin da ya shafi aikata ta da za a aikata, ko kuma wajibi ne amma wujubi sunni, na wajabci ta ɓangaren sunna, wadda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana mana dangane da ainihin ita layya. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da layya, aka ce ya rasulullahi, sai suka ce ya rasulullahi, wai sunan layyan nan meye matsayinta ne, ko kuma yaya take ne? Yace sunnata abikum Ibrahim, alaihi salam. Wannan sunna ce ta babanku annabi Ibrahim alaihi salam, shine farkon wadda ya fara gabatar da wannan. Sannan kuma suka tambaye shi, wa malana min al'ajr, menene muke da shi na lada? Yace li kulli sha'ratin hasana, a kowane gashi akwai lada da Allah zai bada kowane ɗaya. Sannan sai aka ce, wa kaifa suf, to ya irin buzurwar gashi, dabba din nawa da take da dunkulallen gashi, to ya irin wannan gashi? Ya ce li kulli sha'ratin hasana, saboda haka kowane gashi akwai lada ɗaya wanda za a bada, kuma kowanne ɗayan yana ɗauke da lada 10 wanda za a bai mutum. Kaga wannan yana daga cikin abin da ake da bukata a lura, a gane mahimmancin layya. Sunna ce wadda ake da bukata mutum ya yi ta, kuma zai yi ta saboda Allah, ba don riya ko don nuna isa ko don wani al'amari ba. Kuma kar mutum ya layar da zumma cewa a'a, kar na ya zamanto na yi abin kunya, ai ana su rasa me za su gani, ko ya za su, ko da bashi ko da wani na je, a'a, ba haka yake ba. Saboda haka mu gane, Allah ya bayyana mana a cikin alkurani cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah madaukakin sarki ce babu abin da ke kaiwa gare shi na abin da kuka yanka dangane da jini ko nama. Abin da yake kaiwa ga Ubangiji shine abin da aka yi domin sa na jin tsoron Allah. Wannan shine fataki na farko
duk wanda zai yi layya to ya ɗauki wannan ibada ce ta Allah wanda za a yi ta da niyyar kuma jin tsoron Allah da matsayin ibada. Wannan idan aka yi haka an yi daidai. To idan ko mutum ya himmatu zai yi layya to akwai buƙatar neman abin layyan da za a yi layya da shi cikin dabbobi da aka shirya mana a shari'ance wanda aka yadda mai layya da su. Nau'i ne guda 4 ko nau'i ne guda 8 ko nau'i guda 12 duka za mu iya faɗin su a irin wannan. Idan muka ɗauki abin a dunkule sai mu ce nau'i guda 4, akwai raƙumi, akwai saniya, akwai tunkiya, akwai akuya. Idan muka ɗauka muka ƙara faɗaɗawa sai mu ce akwai wato raƙumi amala kenan, akwai raƙuma ta mace guda 2, sannan akwai saniya, akwai bijimi 4 kenan. Idan muka matsa gaba sai mu ce akwai rago, akwai tunkiya 6 kenan. Sannan idan muka zama ce akwai akuya, akwai taure, kaga 8 kenan. To in muka ƙara matsawa gaba sai a ce to a samu bijimi ko kuma wato raƙumi wanda yake namiji dandakakke da mace, kaga an aka haɗa guda nau'i 3 kenan. Ga namijin wato raƙumi wanda ba a dandake ba, ga wanda aka dandake, ga kuma ta mata 3 kenan. Haka a saniya akwai namiji wanda ba a dandake ba, akwai wanda aka dandake, akwai ta mace, kaga 3 kenan. Ga 3 ga 3 6. Idan aka zo sai a samu ga rago wanda ba a dandake ba, ga wanda aka dandake, ga tunkiya. Idan aka haɗa ya zama 9 kenan. Idan aka zo aka matsa gaba sai a ce to ga taure, ga dandakakke bunsuru ga taure wanda aka dandake, ga bunsuru, ga akuya. Idan aka haɗa sun zama nau'i 12. Amma in aka dawo ga waɗanda sai dunkule su a ce nau'i 4: raƙumi, saniya, tunkiya, akuya. To wa'annan su ne abin da ake layya da su ga wanda Allah ya ba shi iko. To sannan wanne ne mafifici wajen yadda al'amari yake dangane da layya? To malama sun yi bayani gwargwadon hali. Mu a mazhaba ta malikiya da muke kai, to rago shine mafi a'ala, mafi daraja a wajen layya dangane da abin da ya shafi wannan aiki. Amma idan aka zo ta ɓangaren hadaya, to in aka zo ga wannan ɓangare, tunda shi hadaya ana da buƙatar a yawaita nama, to sai aka ce raƙumi ya fi, sannan sai saniya, sai rago, sai akuya. Amma a wajen layya rago shine kan gaba, sai ainihin wato taure, sannan sai bijimi, sai kuma abin da ya shafi raƙumi. To waɗannan su ne waɗanda aka buƙaci a yi layya da su. Kuma idan za a yi layyan nan a duba wanda yake lafiyayye, wanda za a samu ba matsala tattare da shi a cikin da al'amari yake, ga lafiyar jiki, ga lafiyar hankali, ga kuma babu wata cuta za ta kawo illa tattare da wannan dabba. Baya ɗingishi, ba shi da karyeyen ƙaho wanda yake jini, bai karye ba, bai samu wata matsala ba, duka dai lafiyayye ne. Ba rama, babu wani abin da zai zamanto na illa tattare da shi wanda za a gani babu ɓargo ko wani al'amari nasa. Hatta ba dabbobi wanda suke ko da za a gansu dumurmur da lafiya, amma in suna da wasu illoli, wasu malamai sun yi bayanin ba za a yi layya da su ba. Kamar misalin irin dabba da take da warin baki, ko dabbar da ba ta da haƙori da makamantan irin wannan ya nuna duk wasu malamai suka ce ba za a yi layya da su ba, saboda akwai illa tattare da su. Idan aka zo aka samu dabba wanda yake kunnanta ya tsage sama da kashi 2/3 kunne duk a tsage yake, to wannan ba za a yi layya da ita ba. Ko wanda take da gundulalliyar jela wanda za a samu 2/3 babu a cikin jelar da wannan dabba, shi ma ba za a yi wato layya da shi ba. Don haka idan aka samu irin waɗannan dabbobi, to yana da kyau a kiyaye a ɗauki wanda ya kamata a yi. To idan muka zo cikin raguna, wane ne aka fi wato bukata a yi layya da shi? Shine allazi yamshi bil aswadi wa ya'kulu bil aswadi wa yanzur bil aswadi, wato rago mai tozala kenan. Za a samu bakinsa irin kewayen bakin nan akwai baki, kewayen idonsa akwai baki, sannan wajen takun ƙahofinsa na gaba da na baya akwai baki a ciki. To wa'annan shi aka fi son ya zamanto ai layya da shi. Saɓanin wanda mu muka taso muka samu a tsarinmu na al'ada da aka taso a ce alhajin rago ake bukata. Shine za ka samu fari kar, babu sofa ne ko wani abu na baki a jikinsa, da kafansa da wane ne za ka gan shi garau. To wannan wasu na ce shine fa, amma a shari'ance to wancan alladhi yamshi bil sawadi wa ya'kulu bis sawadi wa yabsuru bis sawadi huwa aula.
wato sannan kuma idan za a layya da ragon nan a samu rago ƙato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dhaha annabi sallallahu alaihi wasallam bi kabashaini a qaranaini. So annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda biyu manya masu ƙatar ƙaho. Ana da buƙatar wato irin wannan rago a same gangame mai, don haka kada a ji kyashin sayan manyan rago ga mutum da Allah ya bashi hali. In rago zai kai nawa, in kana da kuɗi ka saya ka miƙa shi ga Ubangiji, wannan Allah yana son haka, amma a haɗa da jin tsoron Allah ba da alfahari ko nuna isa ko kuma wani abu daban ba. Wannan idan aka dubi irin waɗannan dabbobi haka ya kasance, to wannan al'amari shine ake bukata. Amma kamar da na faɗa, kar a ɗauki mai ɗingishi, kar a samu wanda ƙaho yana jini ko yadda al'amari yake. To yadda al'amari za mu lura a samu lafiyayya mai ɓargo mai a jikinta. Allah ya sa mu dace. To dangane da yadda al'amari yake wajen yankan layya, waɗansu suna wani aikin da ba shi ya kamata ba, sai a ce za a zo da ruwa a wanke rago a tsatsefe shi a gyara. Wannan kuskure ne, domin wanda dai haka ya rage wa kansa lada a wajen gashin da zai zuba a ƙasa ba tare da an yi layya ba. Saboda haka ba a wanke rago a lokacin da za a yi layya da shi, don haka a bar shi da wannan gashin. Duk wani gashi da ya zuba a wajen wankewa, kai mai layya kai asararsa, ba a so a yi haka. Sannan na biyu, lokacin da za a yi layya akwai wata al'ada da ake wanda ta saba musulunci, shine za a zo da ruwa a yi wa rago alwala kamar yadda ake wa mutum alwala, har ma da tsarki. To duk wannan ya saba ma shari'a, babu yadda aka ce za a yi wannan. Kaga mutum ya zo ya wanke fuskar rago, ya wanke ƙafofinsa, ya ji ya taɓa maryanarsa, ya wanke duk wa'annan al'amura. Wannan al'ada ne ba addini ba. To yana da kyau a lura da irin wannan dan a kiyaye su, a zamanto an yi ibada wadda take karɓaɓɓiya. Allah Ubangiji ya samu dace. To idan aka kai ga an mallaki wannan dabbobi masu irin siffa irin wadda ake so da irin yadda yanayi yake ake bukata, to ana da bukata dangane da abin da ya shafi wannan layya. Mai layya ana da bukata in lokacin yanka ya zo ya yanka da hannunsa. Lokacin da zai yanka ce bismillahi wa ala millati Ibrahim alaihi salam, ko kuma ala sunnati Ibrahim alaihi salam. Wannan duka mutum zai ce ya yi wannan yanka da sunan Allah kuma akan sunna ta annabi Ibrahim alaihi salam. Rabbana taqabbal minna, Allah ka karba mana. To wannan abin da ake da bukata kenan, wanda zai yi layya ya yanka da hannunsa. Wasu malamai suka yi bayani idan mutum ba zai iya yankan ba, misali kamar mace saboda tsoro kuma da gajiyawa da makamantan irin wannan, to ana da bukata in za a yanka ta zo kusa da mai yankan, tayo mijinta ne ko kaninta ko ɗanta ko wani nata, ya zo ta zo kusa da shi ya yanka. A wannan lokaci jinin yana zuba a gabanta an yi, amma bai zama dole ba, sai dai an kwadatar da yin hakan shine mafi ala in hakan ya samu. To saboda haka wannan za a gabatar da yin yankan tare da wannan addu'a a wannan lokaci. Idan kuma aka kammala, to shine za a zo a ci gaba da aiki. To amma wannan yanka ba kawai dan gari ya waye ranar sallah kawai ka kama ragonka ka yanka ba, sai an tabbatar da an je idi. An je idin nan an yi sallah, bayan an yi sallah an jira liman ya yi huɗuba, bayan liman ya yi huɗuba an ga yankansa a masallacin idi. To a wannan lokaci kowa in ya dawo gida sai ya yanka. To tana iya watan da aka ce a je masallacin idi a ga liman ya yanka, ɗayan biyu yana iya faruwa. Ta yau a garin ku babu idin, wataƙila kuma tana iya ya zamanto akwai idin, liman ya je idin shi baya da abin da zai yanka. To ya za a yi? To idan babu ɗayan wa'annan, in akwai liman babu abin da zai yanka, to farko dai za mu ce an yi abin kunya, musulmai sun gagari sai liman musu rago. To idan hakan ya kasance, to shikenan sai ya zamanto idan ya yi sallah ya yi huɗuba ya sauka, shikenan ko sai tafi je yankansa. An yi da abin da bai kamata ba, sai a ce raƙumi ya sha ruwan kaji. A ce dai mutum har kuna da liman ya zamanto ya gagara yanka, ko kuma ka ɗauki tattalin da za ku yi masa yanka ba, to abu bai kyau ba. Saboda haka waɗansu na wata yaudara a yaudari liman, sai a ce wani ya kawo ragonsa, liman ba da rago, sai liman ya yanka, sannan mai rago ya ɗauki abinsa. Kaga wannan ba daidai ba, yana da kyau a lura da wannan. Saboda haka wannan na farko ke. Na biyu, idan ya zamanto babu idi a garinku, babu liman da za a yanka, to sai ku karda don wani gari wanda yake kusa da ku, cewa gari kaza yanzu haka muna ganin liman an yi sallah, liman ya yi yanka, don haka mu ma bari mu yanka. A irin wannan lokaci idan aka yi haka, alhamdulillah wannan ya yi daidai, ba matsala a cikin wannan al'amari. Saboda haka idan aka zo an yanka, abin da ya kamata a yi, yankan nan ana so a bisa karanta ta mazhaba ta malikiya, daga lokacin da liman ya yanka har zuwa ainihin zawali, wannan lokaci ne na yanka.
babu laifi za a yi, amma a wani ƙauli aka ce idan har ya wuce wannan zawali to makaruhi ne a sake yin yanka, a yi yanka a wannan lokaci. Amma a wani ƙaulin suna ganin har zuwa magariba ana yin yanka, a wata mazhaba wadda ba ta malikiya ba ma ko da daddare za a iya yin yanka a cikin yadda al'amari yake. Amma abin da ya fi dacewa a lura da wannan, a yi shi akan wannan lokaci. Kuma akwai dama rana ta farko in an samu a yi, rana ta biyu an samu a yi, ta uku in an samu a yi. Duka waɗannan ya dace da shari'a, wanda in aka yi hakan ya yi daidai. Allah ya samu dace. Sannan idan aka zo aka gama da harka ta yanka da komai, to fatan nan ba a biyan mai fiɗa da fata, ba a biyansa da nama, ba a biyansa da komai na abin da ya sha wannan dabba da aka yanka. Innama za a ɗauka a baya da sadakan nan, a fatan nan sadaka, ko nama da za a raba sadaka, wannan shi kuma aikin da ya sai a ɗauki kuɗi a biya shi. Saboda haka idan da mutum zai ɗauki fata ya biya mahauci da ita, to dole sai ya biya kuɗin wannan fatar a tsari na musulunci yadda al'amari yake. Kuma batun nama layya an yadda ka ci, ka ba da sadaka, ka yi kyauta. A kasa kashi uku, kashi ɗaya a ci, kashi ɗaya ya sadaka, kashi ɗaya ya kyauta. Amma da za ka cinye ragonka kai kaɗai a gidanka, ba wanda zai ce layyarka ba ta yi ba. Da za kuma ka ɗauki ragon nan ka ba da shi kyauta, ba wanda zai ce layyarka ba ta yi ba. Inda za ka ɗauka ka ba da sadaka, ba wanda zai ce layyarka ba ta yi ba. Amma dai ana da buƙatar ya zamanto a kasa kashi uku, ɗaya ka ci, ɗaya ka ba da kyauta, ɗaya ka ba da sadaka. To wannan yana daga cikin da al'amari yake. Kuma ana iya ci a soya naman a ajiye zuwa wani lokaci a rika ci, ba matsala a cikin waɗannan al'amura. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya taimake mu. To idan aka yi haka cikin abubuwan da ya kamata a lura, to tana iyawa wani ya yi layya yana da makoci wanda yake ba musulmi ba, to ya zai yi da shi? To a tsari na musulunci ba a ware naman layya a baiwa ƙarne, musamman a ce an ware wannan an bashi, babu shi. Amma malamai suka yi bayani babu laifi idan ya zo ya samu ana ci an kawo ba dan shi ba, in ya ci wannan babu matsala a ciki. Amma musamman takanas ta Kano a ɗauki nama a ce a kai masa ga nama layya, ta wannan babu shi. Saboda haka ba a ajo a wajen ibada, a Kirsimeti ya kawo maka kaza da kaza, kai ma in ka zo layya ka bashi, wannan babu shi a tsarin musulunci. Don haka wannan yana da kyau a lura da irin waɗannan abubuwa. Kuma ba wai hakan yana tabbatar da mummunan zama ba ne, a'a, ɗabi'a ce ko kuma tsari ne na addini wanda zai tabbatar da ɗabi'a mai kyau. Shi ya sani in lokacin ibadarsa ta zo zai kawo maka abinci ba za ka ci ba, babu wata matsala. Shi ma haka ya san ba za ka bashi naka ba, sai a zauna lafiya, babu wani abubuwa yadda al'amari yake. Amma a baka ka je ka zubar, ko kuma shi ka bashi ci, to duk wannan ba daidai ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Bayan haka, to dama batun akan batun idi da layya. To layya ga ta mun yi bayani a takaice, to sai idi. Idin nan akwai abin da ake da bukata lokacin da mutum Allah ya maɗaukakin sarki ya ƙaddara rayuwa ta kai, aka zo za a tafi idi, akwai buƙatar a yi wanka, a gyara jiki, a yi komai. In so samu ne, sallah ana da buƙata idan mutum zai tafi idi ya tafi da sabon kaya. Kamar yadda in so samu ne, juma'a an fi so mutum ya sa farin kaya. Amma ba wai lalle ba ne, in so samu ne, in sallah ta zo ka sa farin kaya, in babu a sabon kaya, idan babu wanke kayanka, ka goge, ka gyara, ka sa, ka tafi masallacin idi. Kuma idan za ka tafi ana buƙata ka yin kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, lillahi alhamd. Za ka yi ta irin waɗannan kabbarori har ka kai ga zuwa masallacin idi. Sannan kuma hanyar da ka bi daban ta wadda za ka dawo. Ta a lokacin da ka zo ka sa kayi wanka, ka sa sabon kaya, ka sa turare, amma kar ka goma irin turaren da mai dukan hankalin mutane, watakila wani ma ya dawo da zazzabi da sauran yadda al'amari yake. To kar ai wani a samu turare mai kyau mai sanyi wanda ba zai ɗaga wa jama'a hankali ba. To saboda haka sai a sa a taho masallaci, idan aka zo za a zauna na iya da tsarin sahu aka nuna maka, sai ka zauna ka jira liman. Idan ya iso aka gama haɗuwa lokacin da aka ajiye za a yi sallah, liman da ya zo sai a fara sallah. Idan aka gabatar da sallah ya sallame, sai ya khutuba. Bayan ya yi khutuba ya sallame, sai kuma a tashi a yayyanka. Daga nan kuma kowa sai ya bantsama ya tafi gida ya ci gaba da aikinsa. To bayan wannan an gama wannan sallah, to a wannan rana dai ta idi, daga azahar ɗin wannan ranar idi ɗin ta layya, to ana da buƙata idan aka yi sallar azahar sai mutum ya waɗannan kabbarori, mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu,
duk wani mai hankali da zai iya sanin abin da ake to a umarce da yin wa'annan kabbarori. Saboda haka shine Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. Bayan azhar za a yi, la'asar za a yi, magariba za a yi, isha'i za a yi, sallah 4 kenan a ranar sallah. Sannan washe gari rana ta 2 salloli 5, rana ta 3 salloli 5, rana ta 4 sallah 1. Waccan rana ta 4 nan sallar asubahi ne za a yi ta daga kanta ya tsaya. Idan ka ɗauko waccan guda ɗayan ta rana ta 4 sai ka haɗa ta da wannan ta rana farko, kaga an samu salloli 15 kenan. To wannan su ake da bukata mutum ya riƙa yi, yana yin wa'annan kabbarori har zuwa ƙara wa'annan kwanaki. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ake da bukata jama'a su lura da shi. To bayan wannan akwai abin da ake da bukata duka dai a ranar idi din, akwai bukatar ziyara ta wajen gaida iyaye da surkai da malama da shugabanni da sauransu. Kuma a tsari rana ce wanda yake za a gode wa Allah a ciki, wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, dan ku girmama ubangiji akan abin da Allah shirya da ku wannan ibada ta yi, ku gode wa Allah cikin wannan al'amari. To ana buƙatar jama'a su gode wa Allah ta wace hanya? A samu sutura irin ta musulunci a sa, kar a bar yara 'yan mata ko yara maza su rika shiga. Rana ce ta farin ciki, babbar rana ta musulunci, amma sai ka ga yaro ya fito a matsayinsa kamar arne, ko ka ga yarinya ta fito a matsayinta kamar karuwa ko 'yar arna. Wannan ba tsari bane na musulunci, ba a gode wa Allah ba yadda ya kamata. Saboda haka aka yi wa Allah godiya da irin ɗabi'a da halaye irin wanda ya dace na musulunci. To bayan haka a nisanci shaye-shaye, ko a sha ƙwaya, ko a sha giya, ko a sha wiwi. Wata ƙarya da ake sai a rika cewa ai ranar sallah ce rana ɗaya ne, ranar gwangwajewa ne, komai ma mutum ya babu laifi, wa gaya maka wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka babu ranar da Allah ya keɓe ta a saba masa babu laifi a ciki. Kowace rana ana da buƙatar a bautata wa la'ai masa ɗaya kamar yadda ya umarni. Don haka ina jan hankali ga ainihin wato iyaye, ina jan hankali ga malama, ina jan hankali ga ainihin shugabanni masu mulki a ɗauki irin wannan mataki na magance irin waɗannan matsaloli na ɓarna da za a yi da kuɗi da almabazaranci da kuma wasa da rayuwa da za a yi, da kuma saba ma Allah wajen irin fitar da bata kamata ba, da kuma irin shaye-shayen da za a yi. Wannan ya kamata a lura da wannan, kuma wajibi ne jami'an tsaro su lura da masu irin wannan wasa a titi da mota ko da mashin da sauraronsu, dangane da tsaron rayuwa da kuma tsaron mutuncin al'umma, domin yana daga cikin wajibin al'umma a hukuma ta tsare wa mutane addininsu, ta tsare musu mutuncinsu, ta tsare musu dukiyarsu, ta tsare musu zuriyarsu. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana buɗe. Matsala da aka samu a duniya bana ta tashin hankali wanda yake ba taɓa ganin irinta ba, in dai ba waɗanda suka daɗe a duniya, kai ko ma sun daɗe a duniya, ba wanda zai iya baka labarin irin wannan al'amari da ya faru a duniya na tashin hankali a wannan karo. Allah Ubangiji ya tsare mu. Don haka muna roƙon Allah ya kare mu, kuma muna roƙon Allah kai mana fatahi, kai mana buɗin alkhairi, ka buɗe mana Makka da Madina. Mun samu matsala bana, an hana zuwa aikin hajji saboda bala'i da sharri irin Yahudu da Nasara. To Allah kai mana maganin su, Allah ka magance mana su, Allah ka buɗe mana masallacinmu na Makka, masallacinmu na Madina, sauran masallatai. Allah muna roƙonka gurare da aka tsare bayanka a gidajensu, ba a basu dama sun tafi kasuwa ba ko gurin aiki. Allah muna roƙonka ka ba da hanyar da za a buɗe, ka taimake mu. Ya Allah, makarantunmu da aka rufe aka hana karatu, wannan rashin karatun nan ƙarin bala'i ne ga mutane. Yanzu da yawa yara wanda suka haddace wasu abubuwa na alƙur'ani yanzu ya kubce, amma kallon waɗansu tashoshi na gidan rediyo da ko TV ya sa sun iya waƙoƙi daban da rairaye sababbi wanda suka iya saɓanin abin da ake karantar da su a makarantu. Allah Ubangiji ya tsare mai kare. Don haka wannan wajibi ne iyaye su sa ido, hukuma su sa ido, malamai su sa ido, dangane da ainihin wato ba da gudunmawa ta tarbiyya mai kyau yadda 'yan ƙasa za su zauna lafiya. Kuma ina ƙara jan hankalin iyaye su yi hattara, kar su yi mugunta ga 'ya'yansu. Iyayenku ba haka suka yi muku ba a baya, ya ku manya-manyan gwamnati ba haka waɗanda suka gabace ku suka yi muku ba a baya. Sun yi tattalin rayuwarku don ku zamanto mutane na ƙwarai a gaba, ku taimaki al'umma. To kar ku bari ku yi mugunta yaran da za su biyo baya, ba karatu, ba ɗabi'a, ba hali, ba amana, ba gaskiya, a ce ku kuna ɗaukan 'ya'ya su tafi a haka. To alal haƙiƙa wannan abu ba zai yi kyau ba. Don haka yadda aka yi maka tattali na rayuwa ka zama mutumin kirki, har kana ana ba da misali da kai a matsayin jagora, to ka yi ƙoƙari da 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka da al'ummar da kake shugabanta, kowanne an tabbatar da ya ɗori akan hanya ta ƙwarai don kaiwa ga cin nasara. Allah Ubangiji ya taimake mu,
ya ba mu nasara, ya ƙarfafe mu akan irin waɗannan ayyuka, domin komai da za a yi idan ba a samu taimakon Allah to an samu matsala. Duk abin da za a yi muna fatan kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah Ubangiji muna roƙonka ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake mu. Jama'a kun sani shugaban malamai na ƙasa na Izala ya yi maganganu da dama akan abin da ya sha matsalolin da ake ciki a duniya. Wasu na cewa ƙarya ne, bai san abin da yake ba, wani kaza kaza da maganganu na cin fuska da reni da walakanci. Yau gashi a duniya an tabbatar da maganar da yake faɗi ɗin nan gaskiya ne. Wasu kunya ta hana su zo su yarda da abin da aka faɗa, wasu kuma suna nan suna rarrage su taɓo gefe su taɓo nan, amma dai magana ta gaskiya wannan al'amari ba gaskiya ba ne, matsala ce wanda aka kawo ta don a yamutsa tattalin arzikin mutane, a yamutsa rayuwarsu, a yamutsa ci gabansu gabaki ɗaya, musamman mu mutanen Afirka, musamman kuma Najeriya, wanda yake dama ana jin Hausar mu a tunanin cewa har ma an ba mu lokaci cewar za mu wargaje mu lalace, amma mun sani lalacewa ba ta hannun kowa, shirya ba ta hannun kowa, tana hannun Allah ne. Allah maɗaukakin sarki bai yarda da mu lalace ɗin ba, su kuma abin da suke fata Allah ya mai da shi kansu. An ce 2015 da ta wuce tunan ma Najeriya za ta wargaje, yau ga mu 2020 muna nan daram insha Allah har tashin alƙiyama Najeriya muna roƙon Allah ta zauna lafiya ba tare da wargajiya ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma wannan sallah da muka sanya a gaba Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu a yi ta lafiya, a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ko muna roƙon Allah 'yan ta'adda da suke ta'addanci a wannan ƙasa da sauran gurare na duniya Allah ya mana maganin su, ya kuma ba su ikon su tuba, in masu tuba ne Allah ya shirye mana da su, in ba su shiriwa Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da su, in ba masu tuba ne kuma Allah ya ɗora musu damuwa fiye da yadda suke ɗora mutane damuwa. Allah ya mana maganin su, Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ya zauna da mu lafiya a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya tabbatar da mu cikin aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah